Lazi TheJozyX.com. wai so suke su gama rana yanzu da mu like anyone rolling gashi da mu ake yi gashi da mu ake yi rawar makiya ce kiɗan hararan makiya ne kiɗan hararan makiya ne rawar makiya ce kiɗan hararan makiya ne kiɗan hararan makiya ne Allah ka samu dace kudaden su mu kwace tun da har muka dace yan matan su mu sace wajen mu ne za su yaki tabbas an ba su aiki fatan arewa da kirki shi yasa kan su har ba mu da mulki wai so suke su gan mu a rana gashi da mu ake yi gashi da mu ake yi gashi da mu ake yi ba yadda za su yi sai dai su yarara tun da yaban mu ake yi tun da yaban mu ake yi tun da yaban mu ake yi gatan suna zagin mu yanzu ga lantarki a falon mu ku gaya musu Allah ne gatan mu haters kuma ba su da gatan mu maƙiyan mu su ta wahala mu ko mu je mu canza dala maƙiyan mu su ta wahala mu ko mu je mu canza dala wai so suke su gan mu a rana gashi da mu ake yi gashi da mu ake yi gashi da mu ake yi ba yadda za su yi sai dai su yarara tun da yaban mu ake yi tun da yaban mu ake yi tun da yaban mu ake yi ni da bas kamar bishiya da jijiya rayuwa babu daɗi in ba kishiya masu gulma mu ja su kamar igiya ka ja haushi to sai ka fada rijiya tun da zan ce sha zan yi sallar isha dogaro da